Hello, ladies and gentlemen. Welcome to my Coaching Academy and welcome to online class with me, online tutor. I am super excited to have you. Our today's lessons is four other ways to say keep quiet. Darasinmu na yau shine hanyoyi guda hudu da za ka iya amfani da su gurin cewa keep quiet wato a yi shiru. A madadin ka yi ta faɗar keep quiet sai ka yi amfani da waɗannan slang expressions sun fi nuna ƙwarewa da kuma iya turancinka. Sai ka ce muffle your voice, muffle your voice, zip your lips, zip your lips, stop yapping, stop yapping, hush yourself, hush yourself. Duka waɗannan expressions suna nufin cewar wato a yi shiru. Ana amfani da waɗannan expressions ne a cikin wato informal speech wato magana wacce kake yi da abokai ko kuma 'yan uwa. This is today's lesson. Thank you, Mass Coaching Academy.